015B, Force armée nigérienne. Engagement de la promotion 15B. Adam Ousmane. Aya. 015B. Rangaje kungama mazajen mu na larbe. Saboda ina gaya maka duk inda naga soja ina respecting nashi, saboda sun ba da rayuwarsu da ba kowa yake iya ba da rayuwar shi a wajen matakin ba, wannan mataki. Saboda shi yanzu fa yadda kake ganin rayuwarsa, kusan rayuwar shi ta kare ne a nan baki daya. Daɗin da kake ji kai da iyalanka shi bai ji. Kana nan gida, kana nan AC, kana nan cikin zaman lafiya, ka je gidan yan uwanka, shi ko tsakanin shi da yan uwan shi shekara